Ai ba komai bane ba a wajen mu duba dai da ganin yadda abin ya faru kowa ya gani. Beli ne aka sa shi amma condition ɗin ba mai cikuwa bane. Tunda duk wanda ya haɗa condition ɗin an haɗa su da Kano State ɗin ne still. So dole akwai abin da zai gagare mu amma dai daga baya kuma Allah ya sa mun samu. To shi ma dai still dai ba a samu an ba da mu belin ba. To ba a komai wannan sai dai muyi wa Allah godiya. Sai dai muyi wa Allah godiya. Kuma ni in mutum ma ya san menene ambition ɗina a kan rayuwata, so bai ma kamata ya tunanin hankalina ko raina zai ɓaci ko hankalina ya tashi ba. Ai na san me nake yi, na san me na dosa. So duk abin da ya biyo baya, kaga kuwa ya kamata in ɗauka. Wannan ba komai bane kuma bai rage ni komai ba kuma bai dawo da ni daga inda na tafi ba. Kuma na san wallahi ba zai dawo da ni ba. Wannan haka Allah ya rubuta mu. Kuma kar kowa ya ji komai. Ni ina so in zaburar da matasa ne na Najeriya ma. Duk abin da Allah ya rubuta ma zai same ka. Yanzu aka barka da ibtila'in ma da yake faruwa a ƙasar kaɗai da ƙasashen duniya ya isa kawai. Saboda masoya hankali wallahi ba komai ba kuma abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta.